wata tatsuniyar ma idan kana ji akan wani wallahi sai ka ji ko waɗanda ba musulmi ba sa yi wa Allah irin wannan. Kiristoci misali ai ba musulmi bane, amma abinda zaka ji suna faɗa akan Annabi Isa ɗan Maryam wanda shi ma sun ce Allah ne, zaka ji bai kai abinda waɗansu masu jingina musulunci ga kansu suke faɗa ba na karan tsaye akan Ubangiji. Cewa Allah zai aiko mala'ika a ɗauki ran wani, sai wani ya kore shi ya ce masa ka koma ba yanzu bane. A cewa an je ranar kiyama duk wanda ya yarda da wani to zai zo ya tsaya ba a isa wani mala'ika isa ya zo ya masa tambaya. Sannan cewa akwai wani da zai tsaya a ranar kiyama an zo ya ce duk ku zo ku shiga aljanna, sai an gama daga baya sai ya je gaya wa Allah sai kai musu list ɗin, sai kai masa list ya ce ga sunan sun shiga, ce shikenan tun da kai ne. Yanzu wannan tatsuniyar dan Allah ko a addinin Kirista kana ji suna irin wannan? Ko su bada suka ce Allah uku ne, ba su ɗauki Annabi Isa sun ce haka zai yi wa Allah ba. Amma sai ya samu wani mutum ya zu'umu annahu muslim, saboda ya ɗauka musulunci arhab banza ce ta kowa da kowa ne har da irinsa. Ai addinin musulunci bai karɓi sunansa ba kwata-kwata tun daga al-Islam shine a miƙa wuya wa Allah sai abin da Allah ya ce. Yanzu wannan akwai miƙa wuya wa Allah? Wannan ai ba musulunci bane. Akan irin waɗannan maganganun ne yasa al-Imam Az-Zahabi yake cewa dangane da wani mulhidi a baya wanda wasu suka ɗauke shi a yanzu wai malam ne, yake cewa waɗannan maganganu nasa illam yakun hadha kufrun falaysa fi dunya kufr. In wannan ba kafirci bane to duk duniya ba kafirci.